JP's a production. Mutane na amana ake ne kwana biyu ina gajiya. Lafiya ne wallahi lafiya ne. Ba a ganin ka. To ya za ku gani? Ai ina can gida ina jin daɗi nake gaya muku. Ina san me nake ji. Mata ta ce fa ta aihu dozin. Sai ka ce wata akuya dozin fa. To wannan kuma lamari na Ubangiji Allah ne fa me yadda so. Matsa mun da Allah zauna gyara mana. Aboki ka ce an sha suna. Ai tun da ake ba a taɓa yin suna kamar nawa. Allah sai da aka yanka raguna guda 24. Na tura a karɓo raƙuma guda 5 aka je kasuwar ba a samu ba. A suna kaji ko tirela aka sauke. A sunan kai gidanka. an ci biki ne ba ku ba an yi ba ku nake gaya muku. Allah A suna. Ta suna. Cikin mu babu wanda ka isa ka daina. Ko a zamanin da ba a taɓa haifa a dozin mabalanta na zamani yanzu ɗayan ma da ƙyare.